A yau da safen nan wasu mutane biyu sun dira gidan Hajiya Saratu Gidado da sunan delegate sun yi mata kyakkyawan jan kunne tare da barazanan cewa muddin suka ji ta sake shiga social media tana faɗin cewa delegate sun cuce ta to babu makawa za su ɗauki mummunan mataki a kanta. Bidiyon kenan kuke gani yayin da suke mata jan kunne, kuma alamu ya nuna cewa a yayin da suke mata wannan jan kunne a tsore take, ta tsorata matuƙa a cikin bidiyo. To abin da nake so ki gane na gaya miki shine mun ji maganganun da ke faɗa akan delegate ko to kina cewa delegate sun ci kuɗi, to sun ci kuɗin ke idan kika ci mulki ba hannun ya zaki ba, to sun ci kuɗin ba za su abin nan ba. To ya haƙuri ba zan kuma magana a social media ba kuma muna kallon social media duk abin da ke faɗa a social media muna ji muna gani muna zuba ido kuma ko menene kika faɗa za mu ji. Bayan wayannan mutane biyu sun gama yi wa Hajiya Saratu Gidado kashedi, sun kama hanya sun fita sun bar gidan. Fitan su ke da wuya ta juyo ta ci gaba da wasu maganganu. Delegate a cikin gida na sun rutsa ni. Delegate sun rutsa ni. Delegate sun rutsa ni a cikin gida na ni da kuɗi na. An karɓe min kuɗi na an rutsa ni. La ilaha illallah Muhammadu. Bayan ta kammala wannan maganganun kuwa zuwa da rana Hajiya Saratu Gidado ta tafi Federal High Court da ke Gyaɗi-Gyaɗi domin shigar da ƙara a kan su delegate ɗin da suka karɓa kuɗinta ba su zaɓe ta ba. A faɗanta za ta shigar da ƙara ne guda biyu domin an zo an mata barazanan za a kashe ta a gida ita da kuɗinta. Ta ce tabbas Yakubu Muhammad shine mutumin da za a fara kamawa domin shi ta baiwa kuɗi zai kawo mata delegate ɗin da za su zaɓe ta. Daga bisani kuma delegate ɗin ba su zaɓe ta ba. Ta tabbatar da cewa muddin kuɗinta bai fito ba to za ta yi shari'a da kowa domin ba za ta yi asara ba. Delegate gani na kakara High Court ta federal government, saboda haka kuɗi na gaya muku ba zai ci ba. Zan shiga ciki zan yanki sammaci da za a kai wa kowa gidansu. Delegate da ku nake, Yakubu Muhammad kai ne ogan su, kai ka kawo musu. Ban san su ba, na gaya maka. Ba a ci muku kuɗi a kwana lafiya, ban ci kuɗin kowa ba wanda ya ci kuɗi na. Gani a kotu ina shaida jama'a duniya su sani. Dan ban ci ni ba za ta ci ni ba. Ina gaya muku a fito min da kuɗi na. Yawwa a fitan da kuɗi na, in ba haka ba a ji kiran alƙali gani na zo zan yanki sammaci yanzu zan shiga. Yanki sammaci gara a kiyaye in ana taba kudin wasu banda nawa ni ba na yafiya, na gaya muku yanzu, saboda haka a kiyaye. Zan shiga kotu, jama'a ku shaida delegate zan kai su kotu dan a tabbatar gashi na zo, a tabbata da na zo zan kai kara kotu. Delegate zan kai kara ko ku ban kudi na ko ku ga sammaci na gaya muku ina fi zai ciwo ba.